Don ka kalli wannan jagwalgwalan, ka kalli abubuwan da suke faruwa, karamomin jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne suke fara bayyana a cikin tsarin. Ɗauko PDP, ka kalli yadda aka yi kokawa aka karere wasu, ana ɗauko mutum kamar buhu, ana jihowa daga headquarter Wadata Plaza, ana rigima, ana doke-doke, ana ɓalle kyaure. Tsohon gwamnan Bauchi na yanzu Bala Muhammad yana shiga da kyar kana kallo, ana fesa tiyagas, ana waye. Malam Amiru, daga cikin karamomin jagora, kwarai da gaske, da yanzu muna PDP wannan kokayen fa Malam Amiru da mu waki. Karshen ta da yanzu wanda aka dauko ka je hodin nan ba wanda ya sani, wataƙila ko ni ne ko wani daga cikin waɗanda suke stakeholders ne ko wasu fitattun 'yan jam'iyyar 'yan kwankwasiya wanda suke tare da jagora. Amma yau Allah ya sa ya yi mana hangen nesa, ya tsallakar da mu daga wannan hatsaniyar, saboda haka mu ne masa godiya. Tun da kusan ka daka wa APC wa karamar hukumar Mado, mu kalli APC jihar Kano. Irin watakila yadda suke ta kokari na ɗinke baraka su tunkari abin da ke gaba kamar 2027 nan suna ga farar za su iya karɓar gwamnati. To idan ka kalla ba abin da za mu faɗa mu akan abin da ya shafi APC da PDP sai dai mu gode wa jagoran mu bayan mun gode wa Allah subhanahu wataala, domin mutane da suke ta ganin cewa APC da PDP dukansu ya tafi PDP ya tafi APC, a fara ɗauko jam'iyyar APC a yau ta rabu gida baka san iya gidan ba ma a jihar Kano. Akwai gidan Barau, in ka shiga gidan Barau din akwai gidaje daban-daban shi ma a ciki, akwai minista wanda ya ɗauko ya bashi wannan a ciki, akwai irin su Garba Kore su ma gida ne da su a cikin gidan Barau da sauransu. Gidan Barau din kansa in ka bashi ba zai iya zama lafiya a ƙarƙashin kansa ba. Ka tafi gidan Ganduje, akwai abin da ya shafi bangaren su right honorable, akwai bangaren da ya shafi su shi honorable tsohon kwamishina, tsohon deputy gwamna, tsohon dan takarar su na gwamna Gawuna, akwai irin gidan su shi kansa Murtala Siragaro, su shi ma fa gida ne mabambanta, ina tabbatar maka. To idan ka kalli wannan hayaniyar da take faruwa a ciki da hassada da take faruwa Malam Aminu, ka kalli matashin nan Ramat, ya je nutso, suka ganshi da kifinsa ya dauko katu, an bashi appointment. Kana kallo yadda suka faɗa da bakinsa suka ce Barau ne yake kokarin cewa lalle sai ya raba shi da wannan matsayin, kuma ga abubuwan nan suna tafi fitowa daga bakin su muke ji. To idan har matashi yana son ci gaban rayuwarsa, mu ga mu dai matasa ne, ga mu alhamdulillah muna zaune lafiya, muna cikin kwankwasiya, cikin alkhairi, ba hassada, ba bakin ciki, ba kaza. To shi fa kana kallo yanzu an je an sa waiki, an tare bashi mukamin da mai girma shugaban kasa ya yi approving, ya turo majalisa ta tantance shi, a bashi sakamako, a bashi report, ya naɗa shi. Su sun je sun dakile, wasu suna so su kai 'ya'yansu, wasu suna so su kai yaransu. Idan ka ɗauki waɗannan da gingimin da jawabin da aka yi, wannan ya nuna maka cewa shiga APC a jihar Kano to abu ne wanda sai an tsaya dole an tauna, an ciza, an hura. Saboda haka muna gode wa jagora game da wannan hange da ya yi, wanda bai gani ba gashi ya fara gani. Kana ji da yanzu ma minista, karamin minista Ata shine yake posting ɗinsu, yake ba da takara. Ya ce Murtala ya je takarar sanata, ya yi posting ɗin Murtala ta, ya cire shi daga deputy governor. Ya ce Gawuna shi ma ya yi takarar sanata, shi ma ya cire shi daga takarar gwamna, ya ce dama ya ce Allah ya zaɓa mishi mafi alheri. To ku ba kwa neman Allah ya zaɓa muku mafi alheri? Shi Barau baya neman mafi alheri, sai Gawuna ne yake neman mafi alheri. Sannan ya ɗauko kowa ya posting ɗinsa. Wataƙila alherin Barau ya zama gwamna ne. A to shi ma wataƙila alherin Gawuna ya zama gwamna ne. Don haka dan ya ce Allah ya zaɓa mishi mafi alheri ba yana nufin cewar ka cire shi daga takarar gwamna ka je ka ba wani ba. In ko mafi alheri ne kuma sai ku sai Allah ya zaɓa muku mafi alheri. Don ka kalli wannan jagwalgwalan, ka kalli abubuwan da suke faruwa, karamomin jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne suke fara bayyana a cikin tsarin. Ɗauko PDP, ka kalli yadda aka yi kokawa aka karere wasu, ana ɗauko mutum kamar buhu, ana jihowa daga headquarter Wadata Plaza, ana rigima, ana doke-doke, ana ɓalle kyaure. Tsohon gwamnan Bauchi na yanzu Bala Muhammad yana shiga da kyar kana kallo, ana fesa tiyagas, ana waye. Malam Amiru, daga cikin karamomin jagora, kwarai da gaske, da yanzu muna PDP wannan kokayen fa Malam Amiru da mu waki. Karshen ta da yanzu wanda aka dauko ka je hodin nan ba wanda ya sani, wataƙila ko ni ne ko wani daga cikin waɗanda suke stakeholders ne ko wasu fitattun 'yan jam'iyyar 'yan kwankwasiya wanda suke tare da jagora. Amma yau Allah ya sa ya yi mana hangen nesa, ya tsallakar da mu daga wannan hatsaniyar, saboda haka mu ne masa godiya. Kuma idan ka kalla yanzu zaman lafiyar da muke ciki da zaman lafiyar da jagoran mu yake ciki, me za mu yi sha'awa a cikin wannan kokayen?
ko a yau su wayannan suka haɗu yan Barau da yan Gawuna da yan Ganduje da yan Murtala Sulagaro da yan kaza din nan ga Zaura ya kaddamar da takara masoya suna ta kira kai to ga gidan Zaura ma saboda ina tabbatar maka da cewar wannan zaman lafiyar da muke a jam'iyyar NNPP ya fi komai alkhairi shi yasa jagora ya faɗa cewa ba sauri muke ba kuma wannan jam'iyyar ba abin da ce mana gashi nan zaɓe muke yi a ciki ba ta da wani faction ba ta da wata rigima mun yi zaɓe a Bagwai Shanunu mun tsaye da ɗan takara da logon mu mai littafi da ja da fari mai academic caf gashi nan shine dan majalisar Bagwai Shanunu yanzu haka tare muka zama da shi a majalisa shi INEC ta bawa certificate shi aka zaba logon jam'iyyar mu wannan din da ake magana cewar suna kalubalanta ta ita ce aka gani a ballot paper kuma ita aka zaba saboda haka wannan farfagandar dama sai dai kawai su yi waɗanda ba su gane ba ko kuma masu karancin fahimta saboda haka alhamdulillah Allah ya saka jagora da alkhairi kuma muna ci gaba da addu'a da fatan Allah ya riko da hannunsa malam Aminu Allah yadda yake haska masa abubuwa na alkhairi yana tafiya akan su Allah ya ci gaba da haska masa idan zaman mu a wannan jam'iyyar tamu ne mafi alkhairi malam Aminu Allah ya haska jagoran mu ci gaba da zaman mu a jam'iyyar mu cikin kwanciyar hankali ba wanda zai so ya kai mu cikin wancan da ke inda kadin nan ai ba maganar takura ai dan ba yan siyasa bane shi yasa suke ganin takura me takura a ciki ka tsaya a jam'iyyar nan ka zama sanata da ka je can yalwataccen gurin da baka tsaya a wannan jam'iyyar ba ya zaka je yalwataccen gurin ita jam'iyya fa tsani ce wannan jam'iyyar yau muna da gwamnatin jihar Kano kimanin kaso 80 cikin 100 ko 85 cikin 100 tunda yan kwayoyi ne yan majalisar da muke da su wanda ba na wato wannan jam'iyyar ba kuma 95 cikin 100 sannan mun tafi wasu jihohin mun samu members an samu a Taraba mun samu a Nasarawa mun samu a wannan a nan Jigawa kuma me kake bukata da jam'iyya a haka jam'iyya take tafiya kuma mun kafa kamanta mu fa aqidan mu shine mutunci ya fi kuɗi malam Aminu Kano darajar da ya samu ai ba zuwa ya zama shugaban kasa ba ai Allah bai kaddara mishi ba wannan kaddara ce ta Allah subhanahu wataala wanda muna da kikkiawan zaton Allah zai kaddara jagoran mu ya zama Allah bai kaddara ba ma ja da kaddara Allah subhanahu wataala shi sa ga jagora ba shi da wani tashin hankali ba shi da wani stress a tare da shi malam Aminu Kano duk darajar da ya samu daraja ce ta tsayawa ya kare mutuncin al'ummarsa to jagora ma al'ummarsa ne first don haka duk wanda yake tunanin wai abin da yake na al'ummar ka shine takurarre yadda muka ji a tsohon dan majalisar Bagwai Shanunu Ref Faruku Lawal ya faɗa da kuma wasu daga ciki irin su shi Kawu Sumaila da sauran waɗanda suke faɗi irin su shi wanda ya fita kwanan na municipal idan kuna ganin zama cikin al'ummar ku shine takura gara ku tafi gurin bare to ga kunan ga bare din amma akwai ranar dawowa cikin al'ummar taku ranar za ku faɗa muku su me kuke nufi da cewa ƙuri'ar su takurarriya ce suraka jagora baya ganin ƙuri'ar al'ummar jihar Kano a matsayin takurarriya malam Aminu mu ma kuma mabiyansa ba ma ganin ta honorable kana cewa APC tana cikin rikici ku kanku fa NNPP din nan an ce a cikin rikicin nan yana nan kwantacce wataƙila shi su sagir koɗi su ko ba su kawo suka tsallake suka bar to ai lokaci ne zai faɗi wannan su sun ce da shi mu mun ce babu suraka lokaci ne kuma zai wato fassara menene su waye suka faɗi gaskiya mu mun sani duk inda aka ce da kai kwankwasiya akwai discipline duk inda aka ce da kai kwankwasiya akwai biyayya duk inda aka ce da kai kwankwasiya akwai sanin ya kamata da girmama na gaba abin da suka rasa su kuma wannan shi suka rasa shi yasa suke ganin cikin ba za ka tesa amma duk tsarin na me ya fice ya yi ruwa ta shawara ya fice daga siyasa to in baya shi da sha'awar siyasa mu ne masa murna ya fice daga siyasa kuma har abada ina tabbata har abada da izinin altuwa zai sake to mutumin da aka dauko shi yana tana kasuwancin sa aka zo aka ce zo ga ticket jagora yace da al'ummar Kano municipal ku zabe shi yau yace a'a shi ya bar wannan tsari ina tabbatar maka ka dauka cewa ya fice ne daga siyasa to idan murnar da yake so a yi masa kenan mu ne masa murna in bai da ragowar sha'awar siyasa to mu ne masa murna ya fice daga siyasa ya haƙura da tension ɗinta ya haƙura da kaza ɗinta da kaza ɗinta to muna taya shi murna amma in dai wata murna ce ta ci gaba to ina gaya maka cewa wanda ya taya shi murna to yayi wa kansa shiririta ne kuma ba ga irin abin da ya fara shiga nan ba kana kallo a gaban sa Mutari Shadi ya kasa ya ce sabon dan jam'iyyar APC kuma dan majalisar tarayya ya ce na yau gobe kuma ba a san me Allah zai ba kaga tun daga nan sun dana masa ne yare ne na siyasa shi dan siyasa ya ce tauhidi ya amfani da shi a wannan ai bari ka ji ai in dai mutum dan siyasa ne ya san ma'anar fassarar wannan shine ka fa shigo gidan da ba tabbas kuma dama mu mun san gidan gandujiya gida ne wanda babu wani mai tabbas wallahi ba mai kwanciyar hankali a wannan gidan kowaye shi
ina tabbatar maka saboda haka Mutari Ishaq yana jaddada masa cewa ka shigo gida mara tabbas yake faɗa wa shi ka shirya martani kaga yadda kwarai da shi ma yake shi abin da ya gaya masa kenan ka shigo gida mara tabbas kai koki a matsayin ka na dan majalisar tarayya ne gobe mun yadda ta Allah ce amma akwai abin da ba faɗansa kake ba so da aka faɗa ana jan hankalinsa yana highlighting masa cewa wannan gidan ba shi da tabbas saboda haka ka shigo ne kuma gashi na rashin tabbacin mutum nawa suka gan shi saboda haka wannan na tabbatar maka sai dai mu masa murna na cewa idan baya sha'awar siyasa to ya fita har abada kuma Allah ya sa ya gama lafiya dan uwanmu ne musulmi muna fatan ya rabu da duniya lafiya mu rabu da duniya lafiya